zai zo ya same ni sai ya gaya min abin da ya sa ya yi wa mutane wannan abin bari ya zo ya samu gashi san ma zo ani zo an kawo min karanka masu kallo sun kawo karanka kalle su sun ce a channel ɗinka ba ka ɗora musu komai gaya musu dalili gaya musu me yasa ba ka ɗora abubuwa gaya musu saboda ba a yi mun subscribing ba a yi ma subscribing ka ce ba a yi ma subscribing kuwa ka ne na goni ya ce to ai ku laifinku ne saboda haka dan Allah ku je wannan tashar ku danna mana subscribing tashan nan mai suna yama gaya musu gaya Hanny video channel kun ji da Hanny video channel. To saboda haka ku je ku danna mana subscribing kuma sannan ku danna ƙararrawa yadda da an ɗora sabon bidiyo za ku gani. Masoya muna tare da ku. Bai tuka nake yi kamar mahaukaci gwara maka ce hakan akan mazambaci na ɓace na zama matambayi fillo fulani na riga matan kwarai tabbas na gida na goge riga ta goguwa na hura cakol ya irin ruwa NEPE ta ikunuwa na tuno da ni da malam bala tun kuduciya na hali na walwala an mana hip hop sai a ce mahaukata ka san da manya ne ma'aurata ku ce 1 2 3 bature ya shafara bai koshi ba a bashi ga ayyar tuwo 1 2 3 bature ya shafara kafakon ashana ciki babu matches walla kafa kuma sai da tactics no other rapper can do it like this oh yeah